Hello guys, kana ji na? DJ Sauti and the bit. Waye kai ka saba lamba? Hello da wa nake zance? Malam ka saba lamba. Ya zan kira abokina, kuke aka siyar wa layinsa. Malam ka saba lamba ne. Hello da wa nake zance? Wai waye baki layin ga? Kai kira ga lamba ta waye kai ba za na gane ba. Malam ka saba lamba. Yan mata idan kuna tare, ki bai shi akwai bayani. Malam ka saba lamba. Yanzu ba da jimawa ba na yi waya da shi kuma layin ne. Malam ka saba lamba. Saurara kar na ki caza ne, ki ban shi muna da sirri ne. Malam ka saba lamba ne. Ya za ki dinga yin karya da wayar saurayin ki ko yaya, ki ce min na saba lamba. Hello da wa nake zance? Wai waye baka lamba ta ya za ka yi kira ga layi na waye kai ne ban gane ba. Malam ka saba lamba. Malam idan akwai zance kai min ba wai na layi ba. Yan mata ki bashi layinsa. Layin nan wanda kake zance na jama da shi ba tun yau ba. A'a ki bashi layinsa. Wayata ba na ba da aro wa zai kira ka in ba ni ce ba. Yan mata ki bashi layinsa. Kuma a yanzu ai kai ne ka kira ka ce da ni wani gayis. Malam ka saba lamba. Hello da wa nake zance? Malam ka saba lamba. Ya zan kira abokina, kuke aka siyar wa layinsa. Malam ka saba lamba. Shi kenan ki rike layin ki, cintuwa ne abun kamar wasa. Malam ka saba lamba. Kin san ni ba na sai rigima da rigici ko sa'insa. Malam ka saba lamba. Da zaki bani zumar kauna, na tabbatar miki zallasa. Malam ka saba lamba. Tun daga sautin muryarki na gane kyawun surarki, maganar can ba za ni kara ba. Hello baby kina ji na? Malam ka saba lamba. Ya zan kira abokina, kuke aka siyar wa layinsa. Malam ka saba lamba ne. Ruwa baya sami banza tun farko na san bukatar ka. Kuna haɗa lambobi na waya, ku doka ku ji wa zai ɗauka. Aure zabi ko soyayya, ina so in ji bukatar ka. Zancen aboki shi kenan, soyayya da kai za mu kullawa. Ba za ka saba lamba ba. Hello na san kana ji na. Baby kwarai ina jinki. Ya zancen batun aboki. Na ce miki ba za ni kara ba, yau ba za ni saba lamba ba.